Yawwa, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. So insha Allah a wannan bidiyon za mu koyi yadda ake design na invitation card. So katin gayyatar aure kenan. So farko abin da za mu yi bayan mun shiga cikin application namu na Pixel kamar haka. So sai mu minimizing sai mu shiga cikin application namu na Pinterest. Kun gan shi nan. Pinterest wuri ne wanda ake samun resources wanda ake yin aiki da su na graphic design. So after mun shigo cikin Pinterest za mu je mu sign up, ma'ana mu register da su yanda za mu samu daman downloading abubuwa a wajen su. Za mu creating account kenan. So bayan mun creating account za mu shigo cikin search, za mu rubuta Islamic template kamar haka yanda kuka ga na rubuta a sama. Sai mu shiga mu zaɓa template da muke so mu yi amfani da shi. Misali, mu ɗauki wannan mu gani download. So bayan mun ɗauki wannan template ɗin, so the next thing abin da ya kamata mu yi, misali sai mu koma search sai mu rubuta mosque, misali masallaci haka. Sai mu yi downloading masallaci mu gani. Ga wani nan. So before mu yi downloading nashi bari ku gani, sai mu koma cikin application namu na Pixel Lab. Wannan Pixel Lab ne shi ma amma Codlab ne za ku gani. Duka duk su ne amfani ɗaya suke. Sai mu je sai mu yi importing wannan template ɗin wanda muka yi downloading. Kun gani? Za mu yi importing nashi sai mu shiga relative position, sai mu buɗe shi haka duka ya zama 100 by 100. Sai mu zo sai mu locking nashi yanda zai zauna daidai a wajen. Ina fatan kun fahimta. So bayan mun yi locking nashi ya zauna daidai haka, abun da za mu yi na gaba, sai mu tafi sai mu je nan inda cikin Pinterest sai mu duba masallaci mai ƙayatarwa. Misali, gani back. So za mu iya ɗaukan wannan. No, ba wannan ba. Bari mu ɗauki wannan mu gani. So bayan mun ɗauki wannan sai mu minimizing mu koma cikin application namu. Bayan mun koma cikin application namu, sai mu zo sai mu creating shape. Misali, square shape haka kamar haka. Kuna gani? So bayan mun yi creating nashi, sai mu zo sai mu alignment nashi ya zauna middle. After ya zauna middle sai mu copy sai ya zama guda biyu. After ya zama guda biyu sai mu shiga rotate. Kuna gani? Sai mu kai shi like 45. Kuna gani? 45. Idan muka kai shi 45 sai mu zo sai mu alignment nashi sai mu sa ruler. Sai mu ga ya zauna mana middle daidai. So idan ya zauna mana middle daidai kamar haka. Kun gani? Menene kenan muka yi creating? Mun yi creating irin shape ɗin da yake a nan ciki na jikin template ɗin nan. So sai mu zo sai mu merging nasu waƴannan shape ɗin guda biyu. Banda wancan tsohon template ɗin namu, banda shi ina fatan kun fahimta. So bayan mun zo mun yi merging nashi guda biyu, sai mu zo sai mu rage mashi girma haka. Bayan mun rage mashi girma sai mu sake alignment nashi. Sai mu shiga position sai mu tura shi kamar haka. Kuna gani? A hankali sai mu kawo shi nan ciki. Kuna gani? Kun ga inda muka kawo shi? Sai mu kawo shi daidai can ciki. Sai mu ƙara taɓa shi. After mun taɓa shi sai mu shiga texture, sai mu taɓa nan sai mu je kan wannan masallacin da muka yi downloading. Kuna gani? Sai mu taɓa OK. So bayan mun taɓa OK sai mu koma texture sai mu taɓa enable ɗin nan. Kuna gani? Sai mu taɓa. So kun ga mun saka masallaci a daidai nan ciki. So bayan mun saka masallaci a nan sai mu danna lock, sai mu locking shi wannan masallacin da template ɗin da kuma shape ɗin da muka sa. So za mu ƙara minimizing mu shiga cikin Pinterest namu. Misali sai mu rubuta Bismillah calligraphy. Kuna gani? Bismillah calligraphy. So kun ga mun samu wannan Bismillah. Sai mu zo nan sai mu, no bari mu canja wani.
misali ga wani nan. Huh? Sai mu downloading wannan. So after mun yi downloading wannan sai mu minimizing sai mu koma cikin application namu. Kuna gani? So bayan mun koma sai mu tafi importing. Misali sai mu taɓa nan. Kun ga mun yi importing wannan. So duk hoton da yake black and white za mu iya cire mashi white color ɗin da yake jiki gaba ɗaya. So bayan mun taɓa shi ya bamu option akan shi za mu shiga erase color. Sai mu taɓa enable ɗin nan. Kun ga ya cire mana farin color ɗin gaba ɗaya. Saura kaɗan kaɗan sai mu tafi color sai mu taɓa haka za ku ga ya bamu color. So akwai abin da za mu ɗan ƙara ragewa idan muka shiga erase ɗin tolerance ɗin nan kamata ya mu kai shi like 20. Like 20. Kuna gani? In muka kai shi 20 sai mu bar shi sai mu zo sai mu yi sizing wannan bismillah mu rage girman misali kuna gani kamar haka. So after mu rage girman sai mu shiga color sai mu taɓa plus ɗin nan sai mu taɓa pick color sai mu dawo nan kan template ɗin nan kuna gani sai mu taɓa wannan color ɗin. Kuna gani? Sai mu yi zooming misali mu yi zooming haka sai mu rufe zooming ɗin yanda zai bamu dama mu taɓa wajen yanda ya kamata. Kuna gani? So bayan mun taɓa shi sai mu danna okay sai mu taɓa okay a nan wurin. Sai mu ƙara shiga color sai mu bashi dark ya ɗan ƙara cizawa a daidai color ɗin wajen. Kuna gani? Yes, that is good. So kun gani mun samu bismillah kenan a nan wurin. So bayan mun sa bismillah, bismillahirrahmanirrahim kenan. So sai mu zo sai mu tafi text. Sai mu shiga new text. Sai mu shiga edit. Misali sai mu rubuta the families of. Kuna gani? So bayan mun rubuta the families of sai mu kawo the families of ɗinmu sai mu rage mashi girma misali haka. So bayan mun rage mashi girma sai mu bashi color misali black color. Kuna gani? So sai mu ɗan yi sama da shi kaɗan. Sai mu copy nashi ya zama guda biyu. Misali sai mu rubuta Alhaji Abdullahi Umar. Kuna gani? Like this. So kun ga size nasu ɗaya, font nasu ɗaya. So abin da za mu yi sai mu tafi mu canja font. Misali haka. Bayan mun shiga font sai mu samu wani font wanda yake da ɗan girma wanda ba irin wa'incan ba. Misali soap. Kuna gani? Sai mu duba wani font ɗin. Micro Drew. No bari mu shiga my font sai mu duba a nan. Misali corner. Black. That's good. So kamar wannan. So no wannan ma bai mana yanda ya kamata ba. Idan mutum yana yin design a hankali zai fara fahimtar cewa akwai font ɗin da bai kamata ya sa su a nan ba. Akwai wa'inda bai kamata ya sa su a nan ba. So corner regular wa'innan ma dai ba su yi ba. Kuna gani? Da yake font ɗin akwai su da yawa. A hankali mutum zai sa har ya samu wanda ya mashi daidai. Wanda yake ganin kamar ya fi cancanta a duk inda ya sa shi. Kuna gani? So misali mun saka wannan Alhaji Abdullahi Umar. Kuna gani? Sai mu bar shi a nan. Sai mu zo sai mu taɓa the families of sai mu copy nashi. Sai mu edit misali haka sai mu maida and that of. Kuna gani? That is good. So bayan mun sa and that of sai mu jawo abun mu kawo nan sai mu copy ɗin wancan sunan na Alhaji Abdullahi Umar. Misali sai mu dawo mu ƙara rubuta Alhaji Sani Abubakar. Kuna gani? Kamar haka. Sai mu kawo shi ma sai mu ajiye shi nan. Ina fatan kun fahimta. So bayan nan sai mu copy ɗin the families of sai mu shiga edit sai mu maida shi cordially invite you to attend
misali haka, bari mu goge wannan cordially invite you, kuna gani misali kamar haka, zai zama cordially invite you to attend the wedding party kenan ko. So idan muka taɓa cordially invite sai mu shiga font sai mu ɗan canja mashi font, yana buƙatar mu canja mashi misali kaman mu sa orthography, no wannan bai yi ba. Gani Queen's, misali sai mu sa wannan sai ya zamana shine cordially invite you sai mu copy ɗin and that of cordially invite you to attend the, kuna gani like haka. Sai mu zo sai mu copy ɗin sunan baban amarya ko baban ango Alhaji Abdullahi Umar kenan, sai mu rubuta wedding Fatiha, kuna gani misali haka wedding Fatiha. So bayan mun rubuta wedding Fatiha shine zai zama title ko kuma mu ce heading na gabaki ɗaya a shi abun, saboda shine aikin, saboda shine wedding Fatiha ɗin. Wedding Fatiha ɗin shine aikin gabaki ɗaya. So sai mu zo mu canja mashi font misali bari mu sa Babe Senior Regular misali wannan, sai mu zo sai mu buɗe shi ya kai haka girma sai mu tafi color sai mu bashi wannan color ɗin, kuna gani. So bayan mun bashi wannan color ɗin sai mu ƙara copy wannan misali wedding Fatiha misali of their children misali haka. Sai mu kawo ƙasa sai mu ajiye sai mu copy ɗin sunan baban ango misali sai mu ce Abubakar Abdullahi misali, kuna gani misali shine ango. Misali sai mu ce no, yi mistake sai mu copy sai mu ce and his bride, and his bride misali haka sai mu kawo nan misali sai mu copy ɗin sunan baban amarya misali sai mu ce Fatima misali haka Sani Abubakar misali ko kuma mu ce Fatima S Abubakar misali tana amfani da Fatima S Abubakar. So sai mu kawo shi ma sai mu kawo nan sai mu ajiye, kuna gani me ya rage mana sai mu copy na wannan rubutun again misali ba sai mun sa different font ba sosai, which will take kuna gani place as follows misali haka sai mu haka ko sai mu danna okay. Abun duk in an bi shi a hankali mai sauƙi ne, kuna gani. So bayan mun yi wannan haka sai mu zo date, time and venue ya kamata suka rage mu sa ba. So muyi sama sama da wa'innan kafin mu dawo muyi alignment ɗin komai namu mu daidaita shi yanda ya kamata, kuna gani. Mun san dai kowanne ga yanda za mu tafi da shi. So sai mu zo sai mu rubuta haka misali sai mu ce date, kuna gani misali date sai mu ce misali haka misali 16 haka misali mu ce haka Friday 16 misali haka July misali July 2025 sai mu space sai mu ƙara space misali sai mu rubuta time sai mu haka no
haka. Kuna gani time, misali sai mu rubuta 02 haka 30 to 30 PM. Kuna gani? So bayan mun sa already dama wannan sabon rubutu ne muka yi ba copy muka yi ba ko? To shi ma sai mu bashi black color. Kuna gani? Sai mu zo wajen style. Kuna gani? Sai mu tura sama sai mu zo daidai nan date ɗin nan sai mu taɓa, za ku ga yayi bolding ko? Sai mu tafi wajen time shi ma sai mu jawo nan wajen sai mu kawo shi nan sai mu taɓa. Kuna gani? Sai mu copy nashi misali haka. Bayan mun yi copy nashi sai mu zo sai mu rubuta misali venue. Kuna gani? Like haka. Misali sai mu rubuta misali Central Mosque. Central Mosque misali Kaduna State, Nigeria. Kuna gani? Misali ne duka muke wannan, ba wani information bane muka ɗauko na wani da sauransu. Sai mu tafi wannan style ɗin sai mu cancel komai sai mu taho da shi daidai nan mu kawo shi wajen venue shi kaɗai sai mu bashi haka. Ina fatan kun fahimta. So idan muka riga muka bashi wannan wannan which will take place as follow ɗin, za mu zo style sai mu taɓa mashi, in muka taɓa mai style sai mu taɓa mashi underline. Kuna gani? Underline. So bayan mun taɓa mashi underline wannan za mu ɗan ƙara masu girma mu gani size nawa ne 19 ya koma 20, supposed to be 20. Shi ma wannan sai mu maida shi 20. So bayan mun maida su 20 sai mu ce alignment. Kuna gani? Relative position sai mu ce middle. Kuna gani wannan ma relative position middle. Sai mu ƙasa da shi kaɗan which will take place as follow middle. Kuna gani? Sai mu ƙasa da shi kaɗan. Fatima S. Abubakar middle and his bride middle. Abubakar Abdullahi middle. Of their children middle. Wedding Fatiha middle. Kuna gani? To attend middle. Cordially invite middle. Alhaji Sani Abubakar middle. And that of middle. Alhaji Abdullahi Umar middle. The families of middle. Bismillahirrahmanirrahim middle. So kun ga mun yi alignment komai a middle. So tunda mun yi alignment sai mu zo ga baki ɗayansu sai mu selecting tun daga kan bismillah har kan venue. Har kan venue. Kuna gani? Sai mu haka sai mu taɓa wannan. Kuna gani? No selecting ɗin ya cire. Kuna gani? Sai mu selecting komai. Mu tabbata mun yi selecting komai sai mu taɓa nan sai mu tafi da su tare. Kuna gani? Sai mu taho da su a hankali. Sai mu duba mu gani su mana daidai a nan inda muke da buƙata. Like haka. Sai mu duba mu gani. Kuna gani? Wannan wedding Fatiha ɗin ina so ya kasance middle ɗin nan daidai. So sai sa sai in yi ƙasa da shi ya jera da daidai inda masallacin can yake. Kuna gani? That is good. So shi kenan sai mu cire alignment namu sai mu taɓa bismillah sai mu sama da ita. Kuna gani? Hankali a wajen position sai mu sama da ita sai mu dawo da families of sai mu taɓa sai mu sama da shi misali haka. Kuna gani? Alhaji Abdullahi Umar misali sai mu sama da shi kamar haka. Kuna gani? And that of sai mu sama da shi. Kuna gani? Alhaji Sani Abubakar sai mu sama da shi. Kamar haka. And that of ɗin nan za mu yi ƙasa da shi kaɗan. Cordially invite za mu yi sama da shi misali haka. Cordially invite you to attend the kuna gani? Sai mu sama da shi kaɗan.
sai mu sama da wannan wedding fatiha ɗin kaɗan misali kamar haka. Of their children sai mu sama da shi kaɗan. Shi ma Abubakar Abdullahi sai mu sama da shi kaɗan, and his bride sai mu sama da shi kaɗan. Sai mu zo Fatima S Abubakar sai mu sama kaɗan, which will take place as follow. Sai mu sama da shi kaɗan. So wayannan su ma sai mu sama da su kaɗan like haka. Kuna gani? So kun ga wannan invitation card ne muka yi design. Imma printing za a yi za mu iya fitarwa, imma menene za a yi za mu iya fitarwa. So kun ga mun yi designing. So bayan mun gama wannan sai mu tafi sai mu locking nasu gudun kar mu taɓa wani ya kauce daga inda muka aje shi. Kuna gani? So sai mu bi sai mu locking nasu duka. After locking sai mu ce save as project. Za mu fara save as project, misali sai mu ce wedding fatiha. Kuna gani? Sai mu sa okay. So duk lokacin da muka shigo a wajen za mu same shi, sai mu taɓa nan sai mu ce save as image. Sai mu taɓa nan default sai mu maida shi ultra. Da mun maida shi ultra sai mu taɓa save to gallery. Shikenan mun fitar da aikin mu. So wannan shine abin da za mu fara yi insha Allah.